bayani kahin ka shigar da wani abu in dai wani abu ne ya shahi al'umma kuma na cikin ethics na jarida watsar da shi an kai sai an yi balansin labari in labari ya zo akwai ma wanda ka bukatar balansa akwai wanda da kai kanka musulmi kai dan jarida ka lura hitina ne to kai yi kokarin watsa wannan labari watsa akasinsa ka nemi wani abu wanda zai watsa ma wannan hitina ruwa ba ka ƙara kunna ta da watsa ta kai to sai ta zama hitina don haka ba irin tsari ne muke musulunci bai yadda da tsari gaba ɗaya na kahirai ba na journalism irin mascom da sauransu akwai abubuwan da sun sa ma shari'a babban abin da musulmi zai sa gaba neman mai an maslaha ga labari in labari ne alkhairi tauhidi sunna da fiqhu da sauran waɗannan kaga ba matsala su waɗannan shigar da su amma wasu maganganu su taso yanzu yana abubuwan da ya faru na ganin wata kaga duk matsaloli na an kai ta watsa su sai suka ƙara raba musulmi ba wani alkhairi a ciki don wani ya yi taɓargaza a doki magana ta a ta watsawa ba a taimaka ba a samu malamai na Allah ko ɗalibai a tambaye su sai a yi akasi irin wannan musulunci ba wai ya hito ya raba kai ba ko mutum ya faɗi abin da ya kaso a ce bai da tsoro ko ya samu suna don ga bala'in duk yanzu social media shi suke yi shi kenan duk wani fitinan ne mai bacin shugabanni mai hitowa ya yi maganganu ba daidai ba ga masu social media shi aka sawa wannan ba daidai ba ne daga yana kira ga 'yan uwa da suka shigo ga wannan aiki su ji tsoron Allah wallahi sai Allah ya tambaye su shin wannan abu da suka kawo ci ga musulunci suka kawo hitina ko raba musulunci raba musulmai in kai ka tsorci Allah ko wani labari da ya gani ka mai abin gani ka ji tsoron Allah wallahi sai Allah ya buɗa maka ya sa maka albarka ya ma mahita amma ka ɗauki labari na hitina na raba al'umma wanda babu maslaha a ciki malamai sun ce addini an gina shi akan maslaha jawo maslaha da unguji ɓanna da ka ga wata magana ta wani fitini ko wani abin nan to bai kamata ba umuman ina kira ga 'yan midiya su an kaga labari bai kamata ka shi ba ka tsaya ko ka yi raddi ko in ma bai kamata ba kakka watsa shi amma da mutum ya ga wani hitina ta ɓacin shugabanni ko malamai ko wata hitina dan da na ya watsa ma duniya kuma abin da zama ba haka ba kuma ko haka ne na alkhairi in muka ɓaci malamanmu muka ɓaci shugabanni mu to ina za mu samu su malamai ina za mu samu su shugabanni kai da ka ɓaci su kai ba malami kai ba shugaba ba wannan ɗaya ce kai haka wannan tambaya tana da kyau mu sa gaskiya ga abin da mu haɗi mu haɗi labari mai balansin sannan kuma liba abin da zai zama labari mai alkhairi wanda zai kawo ci gaba tun daga abubuwa nan da yawa irin hanyoyin ci gaba yanzu na kimiyya da ƙarfafa ɗalibai matasa ga ilmoma nan a samo a ta bayani ana ƙarfafawa kuma a jawo tarihi irin abin da magabata suka yi wanda musulmi yanzu na musulmi tasu su rika tuta ba hitina ba da ɓace-ɓace da zagin manya wannan ba hanya ce mai kyawu ba